Kuɗi da ƙasai rab. Yaxino Record. Shagali na biki ake wurin ga tabbas kun maskaki. Muhammed ango na Fatima Zara Usainin ke gimbiya. Shagali na biki ake wurin ga tabbas kun maskaki. Muhammed ango na Fatima Zara Usainin ke gimbiya. Fare Allahu wahidu wanda ya kabe duniya, wanda ya yi saman bakwai hadi da kase gaba daya. Rabbu sarkin da ke yi min ka kara sai ta ganga biya. Ƙara ninka min fikira in yi ta tamkar da walƙiya. Salati ba adadi abunsa abansu Zahara, wanda shi ne muke biya har abada babu tazara. Dan sa sarki ubangiji ka kara min fikira. Sawali da sahabu da shurfa 'ya'yan kairiya. Shagali na biki ake gurin ka tabbas kun maskaki. Muhammed ango na Fatima Zara Usainin sallama wanda Zahara Muhammed ka samu gimbiya. Mai jahoci da tozali sannan ku ta iya kwalliya. Kaji ka samu nasara kama take yi da indiya. In fanni ilimi ake kama take yi da saudiya. Fatima kin zama 'yar gida, shi Muhammed naki ne ke marmatsu har cikin gida. Naki ne shi har abada hanyar kusan babu gargada. Kuyi zaman ku irin na ƙauna zaman kusan ba hayaniya. Shagali na biki ake gurin ka tabbas kun maskaki. Muhammed ango na Fatima Zara Usainin ke gimbiya. Kaje barka muke ma domin ko ka samu sahiba. Na ji Fati tana da kyau da ilimi babu fargaba. Fatan kai ne ke muku cikin zama kun ke ci gaba. Ki amarya faɗi matu gidan Muhammed ba turjiya. Sanda Fatima Zahara kina da kyawu da kyalkyali. Ko a fanni na magana mun san kina sanya hankali. Yar mutunci ce Fatima kina da dangi 'yan asali. Yo Muhammed barka nake domin ko ka samu gimbiya. Shagali na biki ake gurin ka tabbas kun maskaki. Muhammed ango na Fatima Zara Usainin ke gimbiya. Sa Muhammed farin ciki Fatima ya zama naki ne. Ki biyayya da ladabi abunsa ya zama dole ne. Hakuri kuma kun zama ko gane shi wani sirri ne. To ku tattaushe kunnuwa da zantukan 'yan hauragiya. Sannan Fatima gimbiya kun haskake kun gaba daya. Kun ga ranar ku ta iso ga rabbana ku ta godiya. Ga Muhammed da Fatima 'ya'ya na girma gaba daya. Yau ba ranar ku ta iso ku haɗa kai tamkar tsintsiya. Shagali na biki ake gurin ka tabbas kun haskake. Muhammed ango na Fatima Zara Usainin ke gimbiya. Na ga dangin ku
sun fito barna suke yi gaba daya. Baba Allah ji na saka sarki ya karo ma lafiya. Na yi baiti kun Allah ji baban amarya gaba daya. Baba Abdullahi da kai ya gwara fada mu ta godiya. Baba Muhammad har da kai abban amarya ne kunjiya. Har iyayen ango na sa da fara sannin ki hajiya. Hajiya Hadiza na sa ne muku baiti gaba daya. Har da ma hajiya Halima garaba na ta godiya. Ga iyaye na Zahara sun nuna murna gaba daya. Hajiya Jimba har da ke na sanya hajiya Sadiya. Hajiya Hassina ciki kun nuna murna gaba daya. Yannan ango suna murna da fara gaishe ga Iliya. Abubakar yau na sada kai Mu'azu baya da turjiya. Usman na ya baitika har kanne na ango gaba daya. Baitikan manya yau ake Allah ji basiyar a gaida kai. Dole na raba a sadake Halilu ne baitika ga kai. Har da yannan amarya ma ga anti Sarata har da ke. Anti Aisha na saka Aminu shi ma murna yake. Har Sa'adu mai waya wurin ga tabbas kun haskake. Har da kannan amarya ma Sadiya sai na sako da ke. Ya Umar na gidan biki Salmanu shi ma murna yake. Dole in sanya saura amarya sai na sako da ke. Kiɗin matar Yakubu ce shirin magauta ku tsallake. Har abokan ango duka da mugu baiti gaba daya. Dole ne in sako su ne mai FKD bai da tarjiya. Tahiru gwangwala da shi ne maka baiti gaba daya. Har Basir yan ma na